gogoji gabura kitan nan ma da muke ta nema. Ake ciki ne to, mene? Dama neman ka nake yi akan yanyana ta da kake bi, to na rantse da Assamadu in na ƙara ganin ka bi ta, wallahi sai na ma kisa mafi muni wallahi ya Allah. Shine ka ɗebo taron gangami kura gutsa shara, to ba ni na fara santa ma ba. Ita ta fara suna, shine za ka zo kuna wani wannan. Allah yanzu muka fara, wallahi ni ka tauri ka so wallahi. Ai gidanta ka zo kuma duru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shekai din iskan banza ne. Da rabbana. Ba wahala.